الصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau talata 14 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447. Ya yi daidai da 3 ga watan March, watan 3, mailadiyar annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin suratul A'raf. za mu tashi aya ta 73 wa ila thamuda akahum salihah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. Ubangiji subhanahu wata'ala har yanzu yana ci gaba da babu kissa na annabawa mursalai waɗanda ya aika wa masu bautar wani Allah, wanda ya aika wa mushrikai tun daga wanda suka fara shirka kamar yadda muke ta faɗa muna maimaitawa, mutanen annabi Idrisu, wanda aka aiko ma annabi Nuhu alaihi salam. Bayan nan
bayan tafiyar annabi Nuhu alaihi salam aka ci gaba da wato bayan ruwan tufan wanda suka maye bayansu su ne mutanen annabi Hud su ma Allah ta'ala ya aiko musu annabi Hud alaihi salam ya musu wa'azi daga bayan tafiyarsa aka sake samun masu bautar wani Allah masu bauta wa gumaka su ne wato samudawa mutanen annabi Salih kenan wanda an yi su a yankin Hijaz tsakanin Hijaz wato Hijaz Makka kenan tsakanin an yi su a yankin wajejen garin Makka ta wajen Tabuka hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya je yakin Tabuka ya nuna wa sahabbai ko ma sahabbai sun zauna sun ga wurin da Allah madaukakin sarki ya yi mutanen annabi Saleh da abin da ya faru da su duka dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halakar da su annabi sallallahu alaihi duka ya nuna masu wurin wa ila samuda akahum salihah ai mun aika inji Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ga samudawa su ma ƙabilu ne da aka yi su bayan mutanen annabi Hud da aka karanta mana jiya cewa mutanen annabi Hud alaihi salam Allah ta'ala ya halicce su ya kuma yi musu girman halittar jiki wanda suka fi na sauran al'ummatan baya. To, su ma samudawa da suka zo bayansu, su ma dai har yanzu yanayinsu ko da ya gaza na su adawa, to dai ya zama ya fifici na sauran wasu al'ummatai da aka yi baya, wato girmansu da ƙarfinsu da yanayin tsawo da girman jikinsu. Wa ila samuda akahum saliha ai mun aika zuwa ga samudawa mun aika masu dan uwansu annabi salih alaihi salam kala ya qaumi yace ya ku jama'a na ibudullaha ku bautawa Allah tabaraka wa ta'ala malakum min ilahin ghairu wanda ba ku da wani ubangiji sai shi ba ku da wani ubangiji face Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda sauran annabawa duka mursalai abinda suke kiran al'ummarsu zuwa gare shi na farko shine daina shirka da bautawa Allah tabaraka wa ta'ala wannan shine akbaru da'awa da dukkan annabawan Allah suka yi qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum yace haƙiƙa bayyina wato hujja dalili burhan mai ƙarfi ya zo muku min rabbikum daga ubangijinku wato Ubangijinku ya aiko muku da babban dalili da hujja da alama na annabta wanda zai nuna muku wato gaskatar annabta ta inji annabi Saleh. Hadhihi naqatullahi lakum aya ya nuna masu yace to wannan naqatullahi wannan taguwar Allah ce lakum aya Allah madaukakin sarki ya halicce ta dan ta zama aya lakum dala ta shonu mutum da yake dan ta zama aya dan ta zama mu'jiza tare da ku fadaruha kubarta ta'kulu fi ardillahi ta ci a bayan ƙasa wato kubarta ta wataya kubarta ta wala ta ci abincinta yadda Allah ta'ala ya halicce ta ba tare da uwa kamar yadda taguwa ke haihuwan ‘yar uwarta taguwa ba, taguwa sunanta ko? Na macen raƙuma, ita ce taguwa? To, yadda Allah ta'ala ya halicce ta ba tare da wata taguwa ba, to ku bar ta haka a bayan ƙasa ta rayu, ta ci, ba ruwanta da abincinku, za ta ci daga abincin da Allah ya bata, sai dai kawai sharaɗi za ta riƙa shan ruwa na rana ɗaya. Duk ranar shan ruwanta ita kaɗai za ta sha ruwa a gari. Washe gari kuma, ku kuma za ku sha ruwa a gari baki ɗaya. Za ku sha ruwan rijiyarku
ba ruwanta da ruwan rijiyarku. Sannan ƙari daga abin da Allah ta'ala ya muku, duk ran da shan ruwanta ne kuma, duk da ku ba ku sha ruwa ba ranar, za ku tatsi nono daga jikinta. Abincinku duka na wannan wurin za ku tatsa daga jikinta. Hazihi naqatullahi lakum aya, fadaruha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in. Kada ku cutar da ita, kada ku shafe ta da mummuna abu, kada ku cutar da ita. Fa ya'khuzakum azabun alim. In kuka cutar da ita, haƙiƙa azaba mai raɗaɗi za ta same ku. Annabi Saleh, kamar yadda na faɗa, an yi shi bayan wucewar Annabi Hud da tsawon lokaci. Da tsawon lokaci. Allah maɗaukakin sarki ya aikowa Samudawa annabi cikinsu a yankin da ake kiran shi a Tabuk. Da na ce Khaibar ko Tabuka na ce? Tabuk. Da Allah maɗaukakin sarki ya aiko masu shi sai suka zama cikin mutane wanda suke wato ashaddu inadatan, wato mutane masu tsananin kafirci da tsananin ƙin bin Allah. Ana nan sai wata rana sai suka ce da shi, in dai yana so su gaskata shi a matsayin annabin Allah, sai dai wancan dutsen suka nuna wani dutse irin fan dutse ake ce mishi ko menene, irin dutsen nan, dutse dai sosai. Suka ce sai dai wancan dutsen ya haifi taguwa, in ya haifi taguwar kuma taguwar ta zo da ciki, ita ma ta haifi ɗa, su rayu da ɗan tare. To in kai wannan, lallai yana tabbatar mana cewa kai annabin Allah ne, ba ƙarya kake yi a cikinmu ba. Annabi Saleh ya yi sharaɗi da su cewa to su faɗi, ko kuma da kansu suka faɗi kalar taguwar da girman taguwar da muwasafat ɗinta, duka suka faɗi yadda suke so a yi. Ya ce to sharaɗi, idan na roƙi Allah ya saukan muku da taguwa, to za ku bar taguwan nan yadda Allah yake son a barta, kar ku cutar da ita. Za ta ci a bayan ƙasa daga abincin da Allah ta'ala ya tsara mata ta ci, kar ku cutar da ita. In kuma kuka cutar da ita, to Allah maɗaukakin sarki zai saukar muku da azaba. Suka ce sun yarda. Su a tunaninsu sun faɗi abin da ba zai yiwu ba, wanda da shi ne za su dakushe a da'awar annabi Salih a cikinsu. Annabi Salih da suka yi wannan sharaɗin da su, shikenan sai ya nufi inda yake ibada. Da ya je sallah, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce to ya Ubangiji, mutane na suna neman mu'jiza, suna neman a saukar musu da wani abu wanda zai tabbatar masu da annabta na. Ya Ubangiji, ga abin da suka nema, ga abin da suka nema, ina roƙon a yi masu yadda suke so. Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wa annabi Salih alaihi salam, to ka gaya musu su je su taru a wannan dutsen da suke so dutsen ya haifi taguwa. To su je su taru a gindin dutsen, zai haifi taguwar a kan idansu, sannan kuma za ta zo da ciki kuma ta haihu, ta yi naƙuda ta haihu a kan idansu. Saboda haka su je. Annabi Salih ya zo ya tara mutanen shi sai ya ce to Allah ta'ala ya aiko ni. Ya ce in gaya muku wannan abin da kuka nema na dutse ya haifi taguwa an karɓa, zai haifa. Saboda haka ku je wajen wannan dutsen da kuka nuna, ku tsaya, mu je da ku mu gani, za mu ga ayar Allah. Suka je dutse suka tsaya, kawai sai dutse ya fara ƙara irin na alamun haihuwa, ya fara naƙuda. Kawai shi kenan taguwa ta fito, dutse ya haifi taguwa, suna kallo, suka cika da mamaki. Taguwa ta fito da ciki. Tana fitowa, annabi Salih ya ce to wannan taguwar Allah ce, hadhihi naqatullahi lakum aya, fazaruha takul fi ardillah. Ga ta nan, ita wannan taguwar Allah ce, ku barta ta ci abinci a bayan ƙasa, ga sharuɗanta. Kullu yaumin za ta rika shan ruwa na wuni guda, in ta sha yau za ku sha gobe, in ta sha yau za ku sha gobe. Tana da kwana ɗaya, kuna da kwana ɗaya, amma duk ran da ba za ta sha ba, to ku kuma za ku duk ranar shan ruwan ta, da ku ba za ku sha ruwa daga rijiya, ba za ku samu ruwan sha ba, to kuma za ku samu nono daga jikinta, zai ishe ku yadda kuke so.
suka gamsu da wannan sharaɗin. Ana nan taguwa ta yi naƙuda, ta tsugunna ta yi naƙuda, yadda kowace taguwa take naƙuda ta haifi ɗa, sai ce to wannan ɗan ma ba ku ba shi, ma'ana ku fita harkan su ku bar su rayu a bayan ƙasa, taguwar Allah ce da ita da ɗanta. To daga nan sai wasu kaɗan cikin jama'arsa sai suka yi imani da shi, suka musulunta, suka bi shi. To sauran jama'a su kuma sai ba su musulunta ba, mafi yawan jama'a, musamman mala'u da Allah maɗaukakin sarki yake yawan faɗan ƙalal mala'u, ƙalal mala'u, ƙalal mala'u. Sai cikin jama'a shi kawai sai suka ƙi musulunta, duk da sun ga wannan aya ɗin. To ana nan aka rayu tsawon lokaci, taguwa tana nan tana yawo a gari, duk inda dare ya mata za ta kwana ita da ɗanta. In gari ya waye, in ranar shan ruwanta ne, za ta je bakin rijiya inda suke ɗiban ruwa, rijiya guda ce a garin. Za ta je bakin rijiya, ta sa bakinta ta sha ruwa, ɗanta ya sha, za su shanye ruwan rijiyar duka gaba ɗaya. Ko da wani a garin zai zo shan ruwa ba zai samu ba, dan ranar ba shan ruwansu ba ne. Saboda haka su kuma za su zo su taru su yi layi su jera bokitansu da sauran ababen tatsan nono. Za su tatsi nono daga taguwar Allah, kowa sai ya wadata, ba yunwa a wannan ranar. Amma kuma ruwa sai dai wanda suka tana dajiya, yau dai ba su da ruwa, yau ruwa nata ne. Wannan shine mafi girman mu'ujizar. Saboda haka ana nan sai akwai wata mata a garin, mawadaciya ce, mawadaciyar mace ce babba sosai, tana da wadata, tana da dabbobi, tana da dukiya. To sai abin ya rika damunta. Yau in dabbobinta sun sha ruwa, gobe za su sha ruwa ba, saboda wannan taguwar Allah ɗin. Da saboda haka ana nan sai akwai wani fitsararre a garin, ana kiran shi Gundaru bin Saleh. Gundaru. Shi Gundaru sananne ne a garin a lokacin, amma an haife shi a shimfiɗar wani mutum wanda ba baban shi ba. Ma'ana babarsa ta je ta lalace da shi wani mutum daban, sai ta zo ta haife shi a shimfiɗar wani mutum daban. Mafhum? Ta haife shi a shimfiɗar Salif. Saboda haka sai ake kiran shi Gundaru bin Salifin. To amma duk gari sun san ba ɗan Salif ɗin ba ne. Babar shi ta yi ta lalace da wani, saboda haka da ya girma sai ya zama, tun da shege ne ɗan zina ne, sai ya zama ba shi da aiki sai biye-biyen mata. To ita wannan matar wadda take da wadata a gari sai ya kwafa mata, yana neman lalacewa da ita. Wata rana sai ya samu keɓewa da ita, ya bujiran mata da buƙatarsa cewa ga abin da yake so. Wannan abin da yake so shine ma'ana yana neman ta. Sai ta ce to babu damuwa, ba abin damuwa ba ne, amma akwai sharaɗi. Sharaɗin shine sai dai in za ka kashe min wannan taguwar ta Annabi Saleh. In za ka kashe min wannan taguwar da ɗanta, to zan baka duk abin da kake nema tare da ni. Saboda haka sai fara fafutukar da ƙoƙarin ya zai kashe wannan taguwa. Daro a wajen wata mata daban, ita ma irin wannan buƙatar, ita ma matar ta sa masa sharaɗin kashe taguwa, kaga sun zama su biyu. To sai suka nemi waɗansu mutane guda 7 a cikin mutanen garin, suka haɗa kai da su, suka zama su tara. Su ne wanda Allah maɗaukaki sarki yake faɗan a menene tisa'atu rahadin yufsiduna fil ard. Suka zama su tara, suka haɗa kai, suka shawara ya za mu yi mu kashe taguwan nan don samun wannan biyan bukatar. To shikenan shi Gundaru sai da ya bari ranar shan ruwanta yayi, ita taguwan ta zo ta sha ruwa, tana komawa tare da ɗanta, sai ya kira su, sai suka tare ta a tsakanin waɗansu duwatsu. Saboda haka suka ɗau duwatsu, ya ɗau dutse ya rika kwaɗa mata a kai. Shikenan dai taguwa ta galabaita har ta faɗi, kafin ta rasu sai ta yi kuka guda 3, ko kuma ɗanta ya yi kuka 3 bayan an kashe ta. To bayan sun kashe ta sai suka ga ɗan bai kamata shi ma su ƙyale shi ba, saboda haka shi ma ɗan sai suka kashe shi. Da suka kashe ɗan, suka ga ba abin da ya faru, kawai sai suka ce ashe dama ko mun kashe ba abin da zai faru. Suka feɗe, suka kasa naman ta gida 9, kowa ya ɗauka san shi ya kai gida. Sai suka taru dai su ɗinnan mutum 9 nan,
sai suka tafi suka samu annabi Salihu yana gida alaihi salam, suka sallama da shi ya fito, sai suka ce ka ce in muka kashe taguwa akwai abin da zai faru, to mun kashe taguwa kuma ba abin da ya faru. Kun yi mene? Suka ce mun kashe taguwa mun kashe ɗanta. Sai ya ce da kuka zo kashe ta yi kuka ko kuma ɗanta ya yi kuka? Suka ce ya yi kuka sau uku ko kuma ta yi kuka sau uku. Sai ya ce to Allah maɗaukakin sarki zai halakar da ku bayan kwana uku. Wannan kukan da ta yi Allah maɗaukakin sarki zai ɗaga muku ƙafa na tsawon kwana ɗaya biyu, ran na uku Allah zai halakar da ku. Saboda haka ku je ku jira azabar Allah kawai. Sun mata wannan abin ranar Laraba suka kashe ta. Washe gari da aka tashi Alhamis da waɗannan mutum taran Allah ya halakar da su. Allah ya halakar da su. Sauran mutanen gari wanda suke son a kashe taguwa da wanda suke kafiran annabi Saleh alaihi salam sai suka wayi gari fisakunsu sun zama yalo. Kowa ya wayi gari fuskar shi ta yi yalo. Dama ya gaya musu, ya ce ran kwana na ɗaya Allah zai canza fuskar ku za ta yi yalo. Ran kwana na biyu za ta yi baki. Ranar kwana na uku Allah maɗaukakin sarki zai turo maku ruwa, zai turo muku azaba, saboda haka wannan azaban za ta halakar da ku gaba ɗaya. Kuma rama kamar yadda na faɗa a kissar annabi Hud a baya, cewa idan duk kafiran da suka bari suka ƙi musulunta har sai da azabar Allah ta sauka, to ba za su iya musulunta ba, kamar irin na Fir'auna ne. In dai sai da kafiri ya bari ya ga azaba ƙuraratan, to Allah ma ba zai ba shi ikon tuba ba. To haka ya faru da su, da gari ya waye su Allah ya halakar da su. Su kuma sauran mutanen gari kafirai, kowa ya waye gari fuka ta yi yalo. Suka wuni, duk wanda ya kalli ɗan shi ya ce a'a wane ya naga fuskar ka ta yi yalo, sai ya ce ai taka ta fitawa yalo, kai baka ganin taka ne? Haka suka wuni a wannan wunin. Da suka kwana suna wanke abin nan fisakunsu, ko wannan yalan zai tafi. Kawai da gari ya waye sai fuskar kowa ta yi baki kirin. Kowa ya fito sai ya ce a'a wane ya naga kai baki kirin fuskar ka, sai ya ce ai taka ta fitawa baki. Haka dai a kwana na biyu. A kwana na uku da suka waye gari kawai sai suka waye gari Allah maɗaukakin sarki ya sauka musu da ruwa na dutsuna mai tsanani. Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril da mala'iku suka ruka musu ruwa, fa amdarna alaihim hijaratan min sijjil. To haka shikenan Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su, ya tseratar da annabi Saleh alaihi salam da shi da jama'an shi. To shine nan Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari cewa ya aika wa Samudawa. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci annabi Saleh alaihi salam a cikin Alƙur'ani a wurare da yawa, a cikin surori da dama ya ambaci kissar Samudawa a wurare da dama. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad, menene alam yukhlaq, menene na'am التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. an ce Allah ya musu suma tsawon rai, sai ya zama saboda daɗewa da suka rika yi a duniya, idan mutum ya yi gini irin gini da aka saba da shi a wancan yankin a lokacin, sai mutum ya rayu tsawon lokacin da har sai ginin gidansa ya riga shi tsufa, saboda haka sai suka rika gina gidaje na duwatsu wanda za su kai har tsawon rayuwarsu gidan ba zai lalace ba. To da Allah ya tashi halakar da su kuma sai ya halakar da su da duwatsu. Wa ila thamuda akahum saliha qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Shi ma yazo yayi kira irin kira wanda Allah madaukakin sarki yakan aiko annabawa su yi, shine a bautawa Allah tabaraka wa ta'ala makaɗaici, kar a haɗa masa abokin tarayya. Ya kuma gaya wa mutanensa qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, shine hujjoji da dalilai sun zo muka daga ubangijinku, daga ciki hazihi naqatullahi lakum aya. Yace musu wannan taguwa da kuka nema to ga ta Allah ya aiko, kuma wannan taguwa ce ta Allah.
fazaruha ta'kul fi ardillah, sharadi ku barta ta ci a bayan ƙasa na Allah madaukakin sarki, wala tamassuha bisu'in, kada ku cutar da ita, fa ya'khudhukum azabun alim, in kuka cutar da ita Allah madaukakin sarki zai kama ku da azaba mai raɗaɗi. Kuma dama yana daga cikin ƙa'idoji na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan mutanen wani annabi suka ƙi gaskata shi, suka nemi sai an kawo masa mu'ujiza, to fa wannan mu'ujizar tana zama kaman wato kaman last warning ne ga waɗannan jama'ar. Idan aka saukar musu da wannan mu'ujizar suka ƙi musulunta, to bayan mu'ujizar azaba ke zuwa. فإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول sannan فدمرناها تدميرا. sai an bi matakai daga sanda suka ce sai sun ga mu'jiza, to dama sharadi in fa kuka ga mu'jiza ba ku gaskata ba, to bayan ta azaba ne. To haka kuwa ya faru da su. Na'am. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبواكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wazkuru, cewa annabi Salih ya gaya wa Samudawa ku tuna, izda alakum khulafa min ba'di adin. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ku khulafa, ku kuka maye gurbi min ba'di adin, bayan tsawon lokaci da adawa suka tafi. Kaga bai ce min izda alakum khulafa ba'da adin ba, min ba'di adin. Wanda malaman tafsiri suka ce wannan yana nuni a bisa an ɗan samu ɗan distance mai ɗan tsaho tsakanin lokacin annabi Hudu, lokacin Adawa kenan, da kuma lokacin annabi Saleh, lokacin Samudawa. An samu ɗan tsawon lokaci shine ma'anan izzalakum khulafa min ba'di adin. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ku masu maye gurbi, ku ne kuka maye gurbi kuka kalifanci bayan tsawon lokacin da adawa suka ƙare. Wa bawwa'akum fil ardi, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da ku a bayan ƙasa, kun gaje ƙasa, tattakhizuna min suhuliha qusuran, kuna gine-gine da sauƙi a bayan ƙasa. Wa tattakhizuna wa tanhituna aljibala biyuta, kuna fafe dutse ku yi gidaje. Duka wannan ni'ima ce da Allah maɗaukakin sarki ya muku, irin yadda ya yi wa su adawa ɗin, su ma sun yi manya-manyan gine-gine, amma su sai ya zama gine-ginensu a tuddai ne, a tudun rairayi. Su kuma wa'innan gine-ginensu sai ya zama manyan gine-gine cikin sauƙi, amma a cikin dutse. Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa musu duwatsu, za su fafake dutse su yi gida ba tare da wahala ba. Wa bawwa'akum fil ardi tattakhizuna min suhuliha qusuran, kuna gina manya-manyan gidaje. Wa tanhituna aljibala biyuta, kuna fafare dutse ku yi gidaje, ku yi ɗakunan kwana. Kamar yadda na faɗa, an ce sun yi amfani da wato sun samar da fikirar yin gida a cikin dutse saboda ya fi daɗewa, su sun daɗe a bayan ƙasa. To saboda haka idan gini za su yi normal gini irin na mutanen da suka gada, adawa ɗin ko iyayensu da kakannu, to ba su daɗewa, gidajen ba su daɗewa shekaru, sai ya zama mutum ya gina gida bai gama rayuwarsa ba kuma gidan ya lalace, yana buƙatar sabunta ginawa. Suna kawai sai suka rika gina duwatsu
suna yin gidaje. Shi yasa lokacin da aka je yakin Tabuka, Tabuk, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun rika bibiyar wa'innan tsofaffin wuraren duwatsu ɗin suna zama, kuma suna amfani da ruwan wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gari ya waye, ya sa aka yi shela, aka kira wasu sahabban shi duka da suke wannan filin, sai ya ce wannan wurin wuri ne da Allah maɗaukakin sarki ya halakar da Samudawa, saboda haka mu tashi, wato mu yi mubin daga wannan wurin zuwa wani wuri na daban. Yace kuma wannan wuraren da kuke ɗiban ruwan rijiyan kuna neman yin amfani da shi, rijiya ce wanda Samudawa suka yi amfani da ita, waɗanda Allah ya fishi da su. In ba kwa so Allah maɗaukakin sarki ya muku abin da ya masu, ku guji wurin zamansu kuma ku guji shan ruwansu, saboda haka ku sha daga rijiyar da naƙa ta sha ruwa. Saboda haka sai suka kauce daga wannan wuraren. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu wuraren, yace nan ne inda Samudawa suka rayu, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya halakar mutanen Annabi Salih alaihi salam. Fazkuru ala Allah, Annabi Salih yace da su, ku tuna mana ni'imomin Allah da ya yi maku. Kowanne jama'a, cikin jama'ar kowanne annabi, Allah maɗaukakin sarki yana keɓantar su da waɗansu ni'imomin da bai yi ma wasunsu ba. Shi yasa kowanne annabi yakan gaya wa mutanensa ya ce ku tuna ni'imar Allah ko ku tuna ni'imomin Allah. To su ma mutanen Annabi Saleh, daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu, shine Allah ta'ala ya hore musu gini ba wahala. Su injiniyoyi ne. Kana ma iya cewa daga nan ne aka fara samun ilimin injiniyanci. Sai injiniyoyi ne. Dutse suke fafakewa su yi gidaje, kyawawan gidaje, manya-manyan gine-gine. Daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya musu, shine sun rayu tsawon lokaci. Allah ya ba su, suna cikin mutanen da aka ba su suke shekaru masu yawa a duniya. Daga cikin ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi masu, sun nemi mu'ujiza, sun tsara mu'ujizar da muwasafat ɗinta, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar masu. Daga cikin ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya masu, shine wannan taguwar ta Allah, naqatu Salih ko naqatullahi lakum aya, duk ran da ba za su sha ruwa a garin ba, to za su tatsi nono daga wannan taguwar. Kamar yadda ɗanta zai sha nono ya ƙoshi, su ma mutanen garin duka daga wannan taguwar guda ɗaya, saboda taguwar Allah ce. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. To amma duka ba su ga waɗannan ni'imar, kuma ballantana ma mafi girman ni'ima shine aiko musu annabi ya musu wa'azi. Amma duka ba su ga waɗannan ni'imomin ba, shine yake ce fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala, wala ta'asau fil ardi mufsidin, kada ku kasance kuna masu fasadi a bayan ƙasa, wato kada ku lalata bayan ƙasa da yin fasadi, shine da saban Allah tabaraka wa ta'ala da shirka da sauransu. Na'am. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. shi ma dai kamar ‘yan uwansa sauran annabawa waɗanda suke fara ma annabawa inkari su ne wato manyan gari. Sai manyan gari sai suka ce da ƙalar mala'ul ladina istakbaru min qaumihi, sai manyan gari waɗanda suka yi
girman kai daga cikin jama'ar shi suka ji karɓar saƙon Allah sai suka ce lillazina istakbaru lillazina stud'ifu liman amana minhu, sai suka gaya ma sauran jama'ar gari awam raunanan da suka yi imani da annabi Saleh alaihi salam, sai waɗannan manyan gari ɗin sai suke tara su suke ce da su a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbi, shin ba ku sani ba cewa a Salihu abin aikowa ne, wato annabi Saleh abin arkowa ne daga Ubangijinsa, wato kamar suna musu izgili kenan, suna wa muminan annabi Salihu izgili. Da inda ga jama'ar muminai sun taru, sai manyan gari suka ce musu, ya kuke, ya ba ku san cewa Salihu annabi ne Allah ya aiko shi ba, tare fa da su ba su yi imani ba. Su malau ɗin ashrafun nasu ɗin, tare da ba su imani ba, amma sai suka mai da abin ya zama abin zolaya, abin izgili, abin tsokana ga su waɗannan talakawa raunanan mutanen garin da suka yi imani da shi. Akwai izina mai yawan gaske da kuma ababen lura cikin annabi ko da'iya, cikin suwane ne mabiyansa, suwane ne suke cappa da da'iyan nan annabi ne, wa da'iyan ilallahi bi ibnihi wa sirajan munira, ko da'iyan nan malami ne mai wa'azi wanda yake al'ulama warasatul anbiya. Akwai izina mai yawa cikin suwane ne suke binsa, suke karɓan da'awarsa, suke imani da shi. Akwai izina mai yawa wanda jiya na ɗan faɗo wani abu ciki, cewa alamar da'iya ne na Allah shi ne kaga ba manyan gari tare da shi, manyan masu mulki, manyan sarakuna, manyan mawadata, attajirai, manyan 'yan siyasa ba su tare da shi kamar yadda manyan ƙananan mutane na gari suke tare da shi. To wannan shi ne ɗaya daga cikin manyan alamomin da ke nuna shi ɗin na Allah ne, kuma kira zuwa ga Allah yake, kuma Allah ya sa gaba. Domin in ba na Allah ba ne, to za ka ga mutane raunana, talakawa tare da shi ba, sai dai ka gan shi kewaye da sarakuna, kewaye da manya-manyan mutanen gari. Amma in ya zama mutanen gari ba sa yi da shi, to shi yake nuna maka shi na Allah ne. Shi na Allah ne, domin dama da mai wa'azi da manyan gari ba a shi. Ba wai ba za a samu cikin manyan gari wanda suka yi imani da shi ba, za a samu ɗaiɗaiku, to amma ana magana akan majoratin mabiyansa da majoratin wanda suke ƙinsa, za ka samu manyan gari ba su tare da shi majority, sai dai minority kenan ko? Amma wanda suke tare da shi majority ɗin mutanen gari kuma talakawa da mutane wanda suke na ƙasa suke tare da shi. To haka yake faruwa da annabawa, haka yake faruwa da du'at, wato manyan malamai da'iya, kuma haka yake faruwa da manyan bayan Allah, waliyai, khalifofin Allah a bayan ƙasa. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه. shin ba ku sani ba cewa annabi Salihu manzo ne daga Ubangiji? Suna gaya musu a babin tsokana da iskili ne. Ƙalu, sai su waɗannan raunana da talakawan gari mabiya wanda suka yi imani da annabi Saleh, sai su ce inna bima ursila bihi mu'minun, sai su ce haƙiƙa mu dai kam, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun gaskata ko ba ku gaskata ba, inna mu dai bima ursila bihi, da abin da aka aiko shi da shi, mu uminuna, mu dai mun yi imani. Saboda haka mu dai ko kun yadda ko ba ku yadda, mu dai mu'mine ne, mun yi imani. Ina ganin za mu iya kwana a nan, sau ɗan sauran da yawa, na so mu kammala kissan shi to amma babu laifi, saboda yanayin lokaci, za mu kwana a nan insha Allah. Gobe sai mu dora da qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. Allah ta'ala mana tawfiki, Allah ya datar da mu,
Allah ya ba mu ikon aiki da umarninsa, Allah ya hane mu aikata abubuwan da ya hana, Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ya karya kafirai da kafirci. Daular musulunci ta Iran wadda take share wa musulmi duniya hawaye, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ta. Allah ya kare ta daga sharrin haɗin gwiwar da ƙasashen zalunci na duniya suka mata. Allah ya rusa su. Ƙasar Amerika da ƙasar haramtacciyar ƙasar Isra'il da magoya bayan su cikin sauran ƙasashen kafirci da zalunci, Allah ya ruguza su, Allah ya rusa su, Allah ya dammare su, Allah ya ƙwace ƙarfi daga hannunsu, Allah ya ƙwace makami daga hannunsu, Allah ya ci gaba da raunana su, Allah ya ci gaba da hana su nasara a cikin duk abin da suka sa gaba, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sojojin Iran da mataimakansu mutanen Lebanon, Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara, Allah ya ƙarfafe su da ƙarfafar shi, Allah ya ƙarfafi addinin musulunci, Allah ya karya zalunci da azzalumai, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle abin da muke ji na labarai, insha Allahu akwai nasara, amma ba ko kwanto sanin kowa ne cewa lallai ƙasar Iran wato ƙarfin imani ne, kamar yadda na faɗa shekaran jiya, na ce in kana neman musulmi da suke masala sahabbai su ne musulmin Iran, kuma wannan ba injini ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe su da cewa da musulunci sai an je an hau tauraro ake karɓo addinin musulunci, to da mutanen Iran za su hau sai sun je sun karɓo shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta shekaran jiya a hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaita. To lallai suna share wa musulmi hawaye, kuma har abada ba za su taɓa yadda da zalunci ba, ba su taɓa yadda da zaluncin azzalumai ba, kuma duk inda azzalumi ya daga ɗan yatsa za su karya. Sun zama abin alfaharin musulmin duk duniya, duk musulmi mai kishi, duk musulmin da yake kishin musulunci, to waɗannan mutane, wannan ƙasa ta Iran da sauran mataimakansu kamar Lebanon da Yemen, duk da Yemen ba a ji motsinta ba har yanzu, to amma dai su ma mun sani suna daga cikin masu kishi kwarai, to lallai suna share wa musulmi hawaye, kuma suna masala sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma duk da haka wannan ba zai hana a samu wani gurɓatacce cikin musulmi ya soki ƙasar Iran ko ya soki manufofin ƙasar Iran ko ma ya yabi wataƙila Amerika cikin wannan zalunci da take na ƙoƙarin rusa musulunci da musulmi ba. Ba zai hana a samu wani gurɓatacce cikin musulmi, wataƙila ma da sunan da'iya ne shi, da sunan malami ne, yana ayyada azzalumai, yana sukar musulmi da musulunci ba. Allah ya datar da mu, Allah ya mana taufiki, Allah ya sa mu ci gaba da jin bushara da ganin albishir. Waɗanda suka yi shahada cikin wannan yaƙi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suke nan suke fagen daga, Allah ya ƙarfafe su. Allah ya ƙarfafe su da sunan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب.